Hajiya Samira. Na'am ina godiya sosai saurin da nake yi ina gaya ma. Ina jihar Kano rijiyar zaki nake so yanzu na inje a hau mota inje jihar Zamfara. Wajen me zaka je har Kai ba ka da labari? Hajiya Samira ce wata tsohon gaskiya. Ba ce ita Hajiya Samira wadda kake ta wannan uzuri zaka je ka gani. Kai dai bari. Ai Hajiya Samira da kake gani mace ce wallahi mai kamar maza. Kansila ce da rabin kansila. Hajiya Samira da kake gani mace ce mai kamar maza kuma kansila ce mai capacity. Gaba ɗaya Najeriya ni ban taɓa jin kansila wadda take da capacity irin ta ba. Kai ita wannan aikin da take yadda kasanciya mun ko in ce ma gwamna haka take yin aikin ta. Kaga ita ce taimakon marayu, ita ce taimakon marasa ƙarfi. Ita ta yi je ta yi ruwa da tsaki aka samu aka karɓo motar birnin magaji. Yanzu haka tana ana amfani da ita. Shi yasa yanzu haka ni ba wai na tsayawa zan yi ba in kuna zuwa ku taimake jihar Zamfara wajen Hajiya Samira Yahaya mu Romawa kansila in za ku je mu je kuma ku kwashi naku alheri. A in dai haka ne mu ma God have mercy upon us.